Masu kallo assalamu alaikum, shirinmu na daga titi na wannan rana zai tambayar muku shin ya ake kiran namijin giwa ko ya sunansa, sai ku biyo ni domin jin amsoshin daga bakin jama'a. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka iya gaya masu kallon mu sunan namijin giwa? Gawuna. Ya sunansa? Gawuna. Gawuna. Ko ka ce giwi. Sunan namijin giwa giwi. Na'am? Giwi. Giwi. A gaskiya ka canza mu. Namijin giwa bola. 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 Haka ake ce masa? Haka ake ce masa. Bijimin giwa kawai. To shi kenan. Namijin giwa bola. Ya sunansa? Bola. Bola. Saboda shi na ji da ana cewa a naga fim din yaro mai giwa ne ko bola yake kiransa. Shi ne ai nake ganin. Zai gaya masu kallo sunan namijin giwa. Toro kawai. Toron giwa. Ka tabbata? Insha Allah. To masu kallo da fatan kun yi kuma kun nishadantu da wannan tambaya. Sunan namijin giwa toro, ana kiransa da toron giwa. Sai ku kasance da ni a wani mako domin jin mai zan zo muku da shi.